gashi na kamu da son yarinyar ta ban adires da lambar wai na sai mata kaya kala 5 motar da na siya miliyan 5 na hada duka na bayar yanzu haka ma wajen ta zani antin yarinyar tana so ta ganni ke zo mana da Allah dan shiga gidan nan ki ce wai ana kiran Hafsa bebin ta wanke mu in muka batta ta gama da mu dan haka dole ne sai mu wai ta ce kana zuwa sharuwa ko No, ba ku santa ba, bai kamata kuna yada ƙarya kanta ba. Guys, stop trying to mess with my intellect. Dakata abin ya fara zama disrespect. If there's no her, there's no... wa kake nema kai da kake kina Hafsa ni ne to ta ce ka shiga ciki tana jiran ka There's no me. Washin ku ne za ku zauna da ita ko ni? Honey, darling, sweetie na, all day, every day, cutie. to ya naga kana kulle kofa ne ai tana ciki ne ta ce tana jiran ka ka je akwai magana ta muhimmanci ne da yau za mu sha soyayya tana jiran ka kawai kana zuwa ka gyara tun daga nan yau za mu sha soyayya kenan wallahi kai ne kake neman Hafsa Whoa!